Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wa alaikum salam. Ya zaka ce ma yan group? To gaskiya yan group din jami'ar masoya ko lokacin matasa. Duk kowane To jami'i. shikenan daga jami'ar masoya har lokacin matasa. Muna muku fatan alkhairi barkanku da warhaka. Ga makarantar waka kuma kakka manta da makarantar waka. Ba ai dole ne wannan ba wannan. Ina wai makarantar waka ne muna mugun tare ba. Daga naku S Fada ma'ana shatan fada. Ni na kulawal ina gaida ku daga Lagos.